أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يورانا الله حجوان ليلاتي وطر رمضان يوقانا شدا شكرا تدبول غري هدو لثلاثين هدو وندا يداتي دا وطن جولاي يوينا نقانا قومشا هدو شكرا تدبو بيو شكرا قوم شاهدوا جماعة الله إن شدي بعدهم إن لم تكسر الله يجار منا أيكم من الخير الله سامن الشيء الميزان صدقكم ناكل فيلم كراتون قرآن من رقم الله سبحانه وتعالى يجار منا الله رب من الكشر ومبزا أجيا درس ممن سيديد آيانا قوم شاهدا آية قوم شاهدكم cikin suratul kafir aya 17 muka tsaya da mu tashi gidan aya 18 muna son kowa ya koma a cikin alqur'ani mu samu dan ayoyi kadan mu karanta na roƙon Allah subhanahu wataala abinda zamu karantar ya fito zuciya ya samu shiga a cikin zukatan bayin Allah Allah ya muna fatari bismillah wa anzir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين، ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى زي لا بتمنى أجمعنا آية لم تكرن تأي نزلنا أوصاف الأخرى الحائلة الرحيبة. الله زي كرن تدمو وانسكوبي مبنصرو مكما ترجع وجميلة عبد زي فرران تشع الكيامة. إلى أن تواران تشع الكيامة. Shine ranar da Allah subhanahu wataala ya aje kowa zai zo ya sadu da shi. Kuma wannan rana kowane lokaci yana da kyau dan annabi Adam ka rinka tunani kana da shafi game da wannan rana wanda yake babu shakka da shi. To darasin mu na yau Allah zai ambata mana wannan rana mai ban tsoro da abin da zai faru a wannan rana. A cikin darasin mu na jiya idan muka lura zamu ga Allah subhanahu wataala ya labarta mana bayanin watan wa'annan da ke gaddama da ayoyin alqur'ani nan. Shi Allah yake ayi mana bayani a tsoratar da mu game da ranan da zamu zo mu sadu da Allah, shine yawmul talaq. Dangane da haka Allah ke gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wa anziruhum, ma'ana manzo Allah wa anziruhum, ma'ana ka tsoratar da su kafirai wa'anda ke taka dokoki na Allah subhanahu wataala. Ka tsoratar da su yawm al'azifa, an ce yawm al'azifa ma'ana yawm al'kiyama. Wa ayi mana wa'azi a tsoratar da mu yawm al'azifa, ma'ana ranar tashin al'kiyama. Li yu'minu, saboda bayan Allah mu yi imani da Allah, bayan imani da Allah mu ciru mu bar shirka mu bar hada Allah da wani a cikin ibada. Saboda wannan rana, rana ne wanda yake daka ga zuciya. Zuciya na tsinkewa ne ya faɗo cikin mutum saboda firgita da ban tsoro. Sisa Allah yake ayi mana wa'azi game da yawmul azifa izil qulubu ladan hanajiril kadimin, ranan da zaka ga zuciya yana cike da bakin ciki, ranan da zaka ga kowa yana kuka,
ranan da zaka ga mutane jikina makarkata an zo an tsaya gaban Allah subhanahu wataala rannan zuciya yana cike da bakin ciki inji Allah ce wa malil zalimina min hamid wannan rana waɗanda suka taka dokoki na Allah baka da wani masoyi baka da wani majimicin al'amari wanda zai cece ka wala shafi'il muta wala shafi'il yuta ko kuwa wani wanda zai cece ka yazo gaban Allah yace Allah wani nazo in ceci wani balle ma har Allah yadda wannan ranan baka da wanda zai cece ka baka da wanda kuma zai fidda kai game da azaban Allah a wannan ranan na ranan tashin alkiyama saboda wannan rana rana ne mai ban tsoro rana ne mai firgitarwa amma duk da irin waɗannan ana karantar da mu jama'a ba mu lura ba kuma ana gaya mana cewa wannan ranan yazo sai sa Allah yake wa annabi wa anzirhum ka tsoratar da mutane kai musu gargadi ka jawo hankalinsu game da ranan nan dake gaban su rana mai ban tsoro idan muka duba wannan ranan ya kusa domin dukkan abinda ake cewa gashi zuwa to zai zo misali ana cewa tashi alkiyama na zuwa to babu shakka kuma zai zo kuma ana ce mana mutuwa yazo babu shakka rana dai mutuwan kuma sai yazo sai sa Allah muna magana a cikin suratul anbiya Allah ce iktaraba linnasi hisabuhu lokacin da Allah zai mana bince ya kusa ma'ana binciken da Allah zai lokacin ya kusa amma sai Allah ce wahum fi ghaflatin mu'ridun amma muna cikin rabkanuwa muna kauda kai daga barin bin dokoki na Allah subhanahu wataala wani irin bincike Allah zai mana za a yi mana bincike game da ruwan da muka sha za a yi mana bincike game da suturan za a yi mana bincike game da dukiyar da muke tarawa za a yi mana bincike game da kalmomi da ke fita bakin mu inji Allah saboda shi sai ce iktaraba linnasi hisabuhu ma'ana bincike da za a yi mana jama'a lokaci ya kusa amma duk da haka nan muna cikin rabkanuwa ba mu dawowa baya mu bi dokoki na Allah subhanahu wataala an yi ma kowa bincike game da abin da kowa yayi abincin sha ne sutura ne adadin motoci adadin ƴaƴanka ya ka zauna da mata ya ka lura da iyalanka duka waɗanda Allah zai mana binciken su to lokacin binciken kuma ya kusa sai sa Allah ce iktarabati sa'a wan shaqqal qamar a lokacin da wata ya tsage zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam wannan na nuna alamar tashi alkiyama ya kusa manzon Allah ko da ya bar duniya fiye da shekara 1400 tun wannan lokacin aka ce tashi alkiyama ya kusa balle yanzu sai sa idan ka lura muka yi kiyasi zaka ga cewa duniya akalla yanzu dai akalla misali an samu 500 years shekara 500 bayan shekara 500 ba abin da kuma zai sauro duniya har an ka samu shekara 500 ya wuce to ya kare abin da ya sauro duka sai dai kowa ya shirya madalla kowa ya nemi hanya inda zai je ya sadu da Allah subhanahu wataala sai sa tun yanzu ya kamata kowanne mu rinka shiri muna tattalin aikata ayyuka na alkhairi saboda mu zo mu samu wannan rana ma'ana rana na tashi alkiyama idan muka duba a cikin suratul hajj farkon aya Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'a shay'un 'azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'azaballahi shadid ya ayyuhan nasu inda Allah ce ya ku jama'a taqu rabbakum muji tsoron Allah ma'ana inda Allah yake muji tsoron Allah ma'ana an taj'alu bainakum wa baina ma yadurrukum alwiqaya mu sanya wani abu sakanin mu da Allah wannan abin ya zama shine abin da zai kare mu daga azabar Allah wannan shi ake cewa at-taqwa taqu rabbakum jama'a muji tsoron Allah inda Allah me yasa Allah yake muji tsoron Allah sai yace inna zalzalata sa'a jama'a lalle girgizan kasa na tashin alkiyama shay'un 'azim wata abu ce mai ban tsoro yana da girma kwarai sai sa muji tsoron Allah in ana cewa at-taqwa tsoron Allah imamu sayyidina ali shay ya fassara shi da kalmomi guda hudu khawfun min al-jalil wa 'amalu bi tanzil wa rida bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahil ma'ana in ana cewa at-taqwa shine ma'ana amalun khawfun min al-jalil kaji tsoron Allah ko ina kake a wurin aiki jama'a mu sa tsoron Allah hasatan wurin zamantakewar mu wurin zama da matan da muke tare da su don Allah mu sa tsoron Allah saboda Allah zai mana tambaya irin yanda muka zauna da matan mu yanda muka yi wa ayyan mu tarbiya Allah zai mana tambaya a ranar tashi alkiyama ba wanda zai wuce a gaban Allah anan sai Allah ya maka binciken yanda ka zauna da iyalinka sai sa imamu sayyidina ali sai yace mana khawfun min al-jalil a ko ina muke mu nuna tsoron Allah ba masallaci kadai ba ba kuma cikin watan ramadana kadai mutum da aka nuna kai mai tsoron Allah bane ramadana ya kai kowa na zuwa masallaci masallaci ya cika kowa na iyakacin gurgurdun sadaka amma da ramadana ya kare shikenan an kare
ala hali ramadani shi ma bawa ni na Allah yazo ne yayin bautan Allah in lokacin sa ya kare shi ma zai koma ma Allah yasa jama'a khaufu min ajli a wurin neman arziki mu ji tsoron Allah kada kaga cewa kana garin turai ko yaya ka iya ka nemi kudi ma'ana ko wani hanya kaga dama zaka iya ka nemi kudin idan ka nemi kudin kuma zaka je kai lissafin kudin a gaban Allah ranar tashi alkiyama yasa khaufu min ajli wa amalu bi tanzili mu yi aiki da abinda Allah ya saukar shi ne alqur'ani ba karantawa ba muna da bambancin karanta alqur'ani muna da bambancin kuma yi aiki da alqur'ani da yawa da aka same mu muna karanta alqur'ani ne amma ba mu aiki da alqur'ani muna karantawa karantawa da kowa ya iya amma sauran ayi aiki da abin da qur'ani ya kunsa da muna aiki da abin da qur'ani ya kunsa da ba matsayi mu kenan ba ba mu aiki da alqur'ani mun ji dadi a karanta ayi ji dadi a ce wallahi ya kare amma abin da qur'ani yace ayi ba mu yi yasa yana daya daga cikin kalma na tsoron Allah na imani shine amalun bi tanzil mu yi aiki da abin da Allah ya saukar warida bil qalil nan ne kuma ke da wuya arida bil qalil mu yadda da kadan da Allah ya ba mu kowa ya wadata da abin da Allah ya ba shi jiya mun yi karatu bana son mu sake nana ta irin wannan karatu anan rida bil qalil ma'ana kowa ya yadda da kadan da Allah ya ba shi kowa ya yadda kuma da matsayin da Allah ya aje shi bari kallon wani na da kaza wani yayi kaza a'a naka riga ɗayan nan wanke ka sa su tace ka dau ka dora mai pressing iron ka goga in ka zo wurin aure ba mai koran ka yasa arida bil qalil kowa ya yadda da kadan da yake samu bari kadan da kake samu wurin aiki ya wadatar da kai rayuwar da kake bari kallon rayuwar wani naka rayuwar bari ya wadatar da kai in an ka samu haka to akwai alamar imani tare da kai wal isti'dad li yawmir rahil sa'annan mushriya akwai tafiya ko yaya komin dadewa wata ranar mun huce sai sa Allah ce ya ayyuhan nas taqur rabbakum sai ce inna zalzalatas sa'a azalzalatas sa'a a azo ka zauna nan inna zalzalatas sa'a inna zalzalatas sa'a lalle girgizan kasa na tashi alkiyama shay'un azim inna zalzalatas sa'a jama'a girgizan kasa na tashi alkiyama shay'un azim ba irin girgizan kasa da muke gani da Allah ke muna na America ba Allah bai taba rawan kasa a duniya minti 10 ba ba taba yi 10 minutes ba taba yi ba a duniya ranan da Allah yayi rawan kasa minti 10 duniya ya dubi yasa in kaga an yi rawan kasa yana wucewa second ne sai kaga yazo haka ya wuce to wucewa da yake kadan da shine kake gani duniya ana halaka gidaje na karewa kasa na tsagewa motoci na lumewa da makamanta haka ranan da an kai mana rawan kasa minti 10 ranan kowa ya tafi fije sa Allah ya kawo mana babu ina misali inna zalzalatas sa'a girgizan kasa na tashi alkiyama shay'un abi wani abu ne wanda yake yana da ban tsoro yana da firgita sai sa mu kiyaye sa wani abu game da girgizan kasa da muke gani daga nan me ke faruwa kaga an ce an yi ambaliyar ruwa kaga an ce an yi mana iska iska ya dauke motoci ya fidda itatuwa da makamanta haka wannan misali ne Allah ke kawo mana cewa mu gane babban nacin yana jiran kuma za mu zo mu tarar inna zalzalatas sa'a shay'un 'azim sai Allah ya kawo misali yace da yayi yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at ba abin da mace ke so a duniya babu shi kama a ce ta yi aure ta haihu dan tana shan nono ba abin da mace ke so game da haka farin ciki ne a ce ta yi aure har ta haihu har dan ta kuma na shan nono to inda Allah yace inda yayi misali a ranar tashin alkiyama mace tana shayar da yaron ta nono da yayi wannan lokacin ana shayar da nono inji Allah ya ce da yaron ya fita hannun matar ya fadi kasa bata san ma yaron ta ya fita hannun ta ya fadi ba saboda firgitar wannan rana in mace na da juna biyu inji Allah ya ce da yayi a ce mace na da juna biyu yaron ya fito farjin ta ya fadi bata san ma mutum ya fito ya fadi ba saboda girman wannan rana da Allah ke muna wa'azin sa وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ذاك ga mutane ana tafiya ana tangadi ana faduwa ana tashi Allah yace ba giya bane wannan ranan yafi karfin giya ba butun giya bane azaban Allah ne yayi radadi kuma Allah zai kasa mu kaso masu yawa da zamu fito cikin ramin kabari wani ya fito da sifan alabi wani ya fito da sifan kare wani ya fito da sifan rago wani ya fito da sifan tsuntsu wani ya fito da sifan musulmi cikakke mai imani shine wanda ya gatta aikin sa tsakanin sa da Allah subhanahu wataala Allah kasa mu cikin imani walakin azaballahi shadid kaga inda alqur'ani ke gagara a suratul zalzala
a cikin suratul nan sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum yace inna zalzalatas sa'a sai yace maka girgizar kasa wani abu ne mai ban tsoro she bai nuna maka yanda kasan ke girgiza ba she kai ka yi rufen ka she kai ka suratul zalzala idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idzin tuhaddisu ahbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idzin yazduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum faman ya'mal misqala dharratin khayran yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara kaisa sotari nake cewa ba karanta alqur'ani ba mu yi aiki da abin da qur'ani yake ba mu karanta ba kowa nan ya iya karanta alqur'ani amma sauran mu yi aiki da shi qur'ani abin da sauran mu ne kenan da musulmai mu rike qur'ani muka yi aiki da alqur'ani kamar yanda Allah ya saukar mana da alqur'ani da ba matsayin musulmi kenan amma musulmi ya aje alqur'ani mun dauki qur'ani takadda ne mu karanta ya kare shi kenan to sai yasa nace maka a suratul hajj farkon aya idan ka koma a cikin suratul zalzala shi qur'ani ya transfer ka yace bari nan ka koma can dai yayi maka fassara idza zulzilatil ardu zilzalaha idan kasa ya girgiza girgizawa wa akhrajatil ardu asqalaha kasa da ta fitar da nauyin da ke ciki ma'ana za ta fito da kaya zinnariya petrol kerosin gawayi azurfa matattu na shekara 2,000,000 rannan da ka kasa yana ta amayowa da kowa kowa na fitowa wa akhrajatil ardu asqalaha kai a duniya ka taba ganin kasa tana amayowa da mutane wa qala al insanu ma laha rannan mutum zai ce me ya samu yawma idzin tuhaddisu ahbaraha rannan kasa da ta rika bada labarin abin da ya faru a kanta ba gashi muna zo ne a cikin watan ramadana ba a cikin masallaci ɗan kasa ko to ranar tashin alkiyama wannan kasa a inda muke zaune zai ga yawa Allah ya zati ye 2013 a cikin watan ramadana malam wani almajiri wani wani da wani da wani sun zauna a kaina nan suka karanta alqur'ani suka yi bayani a kaina nan suka zauna suka ji dokokinka ya Allah zati ina son ka bani izini ni in ceci wa'annan mutane da suka zauna kaina suka yi karatu Allah zai ce ma wannan filin na baki izini cece su ta dauke mu ta kai mu gidan aljanna wani balarabe na kauye bai san manzon Allah ba bai taba ganin annabi ba amma ya musulunta shi ma sai yace ya kamata yazo ya ga wani ne annabi wannan bawan Allah ya shigo birnin Madina yana shigowa birnin Madina ya tambaya ina masallaci an ka kama hannu wannan ba kauye shi masallaci an kai shi masallaci shigowansa daga masallaci she ya dubi jama'a sai ya gane annabi ya gane shi saboda annabi ana iya gane sa da alamomi masu yawa Allah kara mai daraja wannan bawan Allah ka san ba kauye ne so tari ba kauye in ya shigo gari kana iya gane alaman sa wurin matsan da ke titin ba kauye kana ganewa sai daga riga ya ruta da gudu to kana ganewa ba kauye ne sai sa wannan ba kauye ne ya shigo cikin masallaci sai ya hango daga nesa sai ya gane annabi sai yayi tafiya yana ta tsallake jama'a yana ta tsallake jama'a yana tsallake jama'a har yanzu ya tsaya gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam she ya dubi manzo Allah sai ce ya rasulullah allimni mimma allamaka Allah ya rasulullah allimni mimma allamaka Allah ma'aikin Allah nazo ne ka karantar da ni abinda Allah ya karantar da kai nazo ne ka nuna mini abinda Allah ya nuna maka manzo Allah na ji da manyan sahabbai she ya dubi abdullahi ibn mas'ud ina ibn mas'ud sai ce ma'aikin Allah gani sai ce allimuhu mimma allamaka Allah je ka karantar da shi abinda Allah ya karantar da kai ma'ana je ka sanar da shi abinda Allah ya sanar da kai ibn mas'ud ya kama hannun ba kauye sai suka koma cikin masallaci amma gefe dai sai suka zauna shi ya karanta mai wannan aya da muka karanta yanzu nan idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idzin tuhaddisu ahbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idzin yazduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum faman ya'mal misqala dharratin khayran yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara da anka kainan ana kokarin kara mai aya na gaba she yace ma ibn mas'ud ya isa haka ibn mas'ud yace manzon Allah yace in karantar da kai yace ina sai ni ma nace ya isa suka dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibn mas'ud yace ma aikan Allah na karantar da shi suratul zalzal za mu kara yace ya isa ana cikin magana ba amma kare ba shi wannan ba kauye bai ma sallami manzon Allah ba a bai ma sallami annabi ba ko da sai ya tafi yansa ana cewa dawo yana hasbi hasbi ya isa ya isa ya isa sai tafi yansa manzon Allah yace ma ibn mas'ud kale shi yace na rantse maka da wanda ya aiko ni da gaskiya in yayi aiki da abin nan da ya saurara ayoyi guda to in yayi aiki da su kuji abin da annabi ya ce
in yayi aiki da ayoyi guda 8 nan gobe kiyama ya shiga aljanna me yasa saboda yayi tadabburin abinda anka karantar da shi ya focus hankalinsa ya dawo cikin alqur'ani hankalinsa ya dawo cikin maganar Allah subhanahu wataala zai yi aiki da abinda anka karantar da shi manzo Allah ce ya shiga aljanna ranan da wannan aya zai sauko suratul zalzal abubakar na zauri tare da annabi yana tare da annabi anka saukar da wannan aya ya rinka kuka yayi kuka yayi kuka yayi kuka manzo Allah ya tambaye ababakar ya ababakar ma yubuki kamar yasa ka kuka yace ma'aikin Allah suran nan da ya sauko yanzu sura na ya tsoratar da ni sura ne wanda ke nuna picture yake nuna focus ranar tashi alkiyama sura ne wanda ke nuna makoma na da naka da Allah ke cewa ka shirya ana karantar da kai alqur'ani da'iman ana cewa shirya amma baka gane ba kuma kowane lokacin qur'ani kuma na tare da kai maimakon ka karanta kai tadabburin ayin qur'ani baka tadabburin sa idza zulzilatil ardu zilzalaha idan kasa ta girgiza girgizawanta وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها رانن ده قسا دا تريق لاباري ميسا الله يباد أوتوريتي الله يباد إذن يتي تفقي شي سا رانن تفقي كومي إند أنك زونا أنك يبوتن الله رانن قسا دا تجاوى الله إند كما كوك زونا كوك يواسا أنك يكئي أنك يروا كوك يبدع كوك يما الله شكي ينشي وانا رانن كما قسا يجاوى الله سبحانه وتعالى kisa kowa yi sani duk inda bawan Allah ka taka abinda kai kan kasan kasan ya ga wa Allah inji imamu ibnu mas'ud da ake cewa yauma izin tuhaddisu ahbaraha sai ce kun san ahbaraha suka ce a'a wai da ta yi ma kowane bawa da bau ya sheda game da abinda kai kan dorin kasan inda ka taka ka tafi ta yi sheda ka taka ka je masallaci ta yi sheda ka taka ka je kai gulma ta yi sheda ka taka ka je kai munafinci ta yi sheda duk inda ka taka ka tafi kasan ya yi sheda a gaban Allah a ranar tashi alkiyama Allah saka shi da imani yawma idhin yazduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malakum ranan da mu hadu da mu tsaya sahu sahu domin a nuna mana za a nuna mana aikin mu ai ka gani wani aikin ne kai da kanka ma ka manta ma kaman ka manta kayi su to wannan ranan an nuna maka aiki misali ga video video kenan ake cewa bayan an cire video an kare mun je gida ana iya asa cassette kuma gashi amma an yi ya wuce ce asa muna cassette muna kallo ana a Allah ka ji cassette to haka Allah zai sa mu kowa cassette sa a ranar tashin alkiyama Allah ya sa mu kowa DVD kowa na da DVD sa anan yana wurin Allah file ne kuma fali kowa na wurin Allah subhanahu wataala sai sa wannan fali in ka zo ranar tashi alkiyama shi Allah zai baka sai sa Allah subhanahu wataala yauma idhin yazduru an-nas li yuraw a'malahum mutane da su tsaya sahu sahu domin a nuna mana an nuna maka ne ga aikin ka ga abin da kai ga lokaci kaza rana kaza wata kaza shekara kaza lokacin kana shekara kaza gashi cikin video Allah an nuna maka bature ya iya yayi satellite wani duniya da wani duniya balle Allah subhanahu wataala Allah bature ya iya yayi satellite kana daga nan America kana kallon Ghana kana nan daga America kana kallon kana kwance cikin ɗakin ka kana kallon duniya within 1 second 1 second a duniya kana ɗakin ka kaga duniya balle Allah subhanahu wataala shi ya kamata mutane mu komo ma Allah subhanahu wataala li yuraw a'malahum an nuna min aikina kai ma an nuna maka aikin cikin video ne na Allah subhanahu wataala in kace baka gani ba I reverse kuma eh ya kace baka gani ba ko ce I reverse ai yana iya zuwa ranar tashin alkiyama a zo da kai gaban Allah da mala'ikun da suka rubuta aikin yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza she yace ma Allah ban yi ba Allah ban yi ba Allah kaza sun min ƙarya ne Allah sun min ƙarya ne ai kaza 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 ne bakin ga mai cin tankwa da gishiri shike ƙarya ko she Allah ya sili bakin al-yawma nahtimu ala afwahihi me zai faru wa tukallimuna aydiyakum da me kuma wa tashhadu arjulakum bima kanu yaksubun bakinka da ke ƙarya ainihin ya iya ƙaryan ra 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 aha akwai ranar da bakin bai magana bakin she asili bakin yanzu hannunka zai yi magana hannuna magana yana gaya wa Allah statement abinda kai daga America kawa hukuma yace ma Allah wallahi Allah nayi sheda adadin matan da kai zina da su a zakari kai gaya ma Allah subhanallah wallahi adadin matan da kai zina da su wallahi a zakarin ka ya gaya wa Allah
ويوم يحشر اعداء الله الى النار وهم يوزعون حتى اذا ما جاءوها معلج شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا انتكن الله الذي انتك كل شيء وهو خلقكم اول مره واليه ترجعون. الله اكبر الله اكبر. يوم يحشر اعداء الله رانن ذا تتر مكيان الله الى النار زوا غوتا ان انك زو دسو وتر الله كفيد مو cikin su in anka kawo su bakin wuta ba a sawa a ba gaba dai Allah zai jefa ka ba Allah in ya ka ya cuce ka in anka zo da su bakin rami bakin kofar jahannama yanzu kowa da kansa zai itirafi zai accept shahida alaihi sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum she kaga kunnin ka yana fadi bakin ka na fadi hannu na fadi azzakari na fadi kawahun ka na fadi komin ka ya ga ya ma Allah kana ji jikin ka na magana وقالوا لجلودهم لما شهدتم علي متنا ce ma azzakarin sa me ya kawo ka da irin wanga magana nan me yasa ka fadi waye tambaye ka mutun na ga wahannun sa waye ce kai gulma yau lima shahidtum alaina she jikin ka yace maka wallahi magana yafi karfi na ne magana ne yafi karfi na ne walakin antakan Allah alladhi antaka kull shay Allah da yace komi yayi magana dole shi yace mu magana dole za mu bi maganar Allah ne ko mu bar maganar Allah mu bi maganar janna wa Allah sai sa jama'a mu lura da kyau wallahi yawma idin tuhaddisu ahbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawma idin yazuru nasu ashatan li yuru a'malahu faman ya'mal misqala zarratin khayran yara waman ya'mal misqala zarratin sharran yara in wannan sura bai koshe ka ba baka koshi ba ko kuma cikin suratul haqa aya 12 فإذا نفح في السور نفحة واحدة وهملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة ونفح في السور إن أنك بوسا قهو نفحة واحدة بوسا وإيكور زائد ألوكا تندع أكوي بوسا قهو نبي أكوي نفركو أكوي نبي شي نفركو إن أنك بوسا قوايات في قوازي متد إن أنك بوسا قهونا أنا بوسا وقوايا متد shi yasa kowanne lokaci in ana karanta alqur'ani jama'a muyi ta lura shi yasa kake gani alqur'ani ya bada arna da dama sun musulunci qur'ani ya bada arna da dama yahudawa da ba su sallah arna da suke kin annabi sun karanta alqur'ani qur'ani ya zama musu dalilin da suka tuba amma mu alqur'ani ana karanta mana maimakon ya jaddada mana imaninmu a lokacin muke ƙara shiga daji da an ka karanci wannan aya a cikin suratul haqa فإذا نفح في السور نفحة واحدة إن أنك بوسا قهو بوسا وانتايا كومي دك دنيا يا متو جدا يا كري إتا تسون روشي شيواني بطورة يسي هاو يا دا بوسا قهو كورن أتو كوا يا متو شي يتوكي ينا تتوناني شي فالا ريسيش من قرآن ينا تريسيش ينا تبين تكي ينا تبين تكي شي ديسا مبيرا da ya samu bera sai yayi gida sai ya sa beran daga ciki she yayi irin na'urori su electric su menene off on last speaker da menene she yayi su cage haka she ya sa yayi ta kiwo beran she da suka girma she yayi last speaker haka she ya hura hurawa da ya hura da karfi berayen da ke cikin cage din she suka mutu wannan abin ya bar wannan bature yayi imani yayi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa idha nufiha fi suri nafahatun wahida وهملت العرض والجبال انا daukan kasar ne an wuce da su manyan tuddan da duk an wuce kaga wa'in da dogayen gida da ke burkilin da ke cikin garin ga wata rana da azo ba su fa dukkata dakkatan wahida fa yawma idin waqa'at alwaqi' wannan rana mai faruwan ya faru da Allah subhanahu wataala kaga wannan in bai she ka ba to ka koma kuma cikin suratul waqi' idza waqa'at alwaqi' laysa liwaqa'atiha alkadiba hafidatun rafi'a idza rujjat al'ard rajja وبست الجبال بسد فكانت هباء منبثا اذا وقعت الواقعه دك وان دا daga cikin sunan nakin kiyama اذا وقعت الواقعه idan mai faruwan ta faru shine alkiyama laysa liwaqa'atiha alkadiba wannan ranan ba wanda zai ƙaryata nan dai an maka magana Allah ka ce ƙarya ne ranan da abin ya faru baka ƙaryata wa ranan ka ce gaskiya ne laysa liwaqa'atiha alkadiba hafidatun rafi'a wannan ranan zaka ga waɗansu mutane za a ɗaukaka su da daraja zuwa gidan aljanna waɗansu mutane kuma da a ƙasƙantar da su zuwa ga wuta sai sa nace kada ka rena mutum ko yaya mutum yake
kada ka ga yau matsayin kai ka kai a mu ba su bautan Allah ne ni ne wani ai wani dan wuta ne wani yayi kaza a Allah bai baka wannan contractin wani ya shiga wuta ba ya yi ka ce mai dan wuta ne ya bar aikin ɗan wuta yayi aikin ɗan aljanna kuma Allah ya kai shi aljanna sai sa inji Allah ce laysa liwaqa'ati al-kadhiba hafidatun rafi'a idza rujjatil 'adru rajja idan kasa ya girgiza gidaje suka zamo kaman garin alkama gidaje suka zamo kaman fatan da an ka jene su komai na duniya ya riga ya gama to wannan rana ranar tashi alkiyama ke Allah ya sa mu cika da imani inji Annabi yace wannan ranar da aka ga mun fito cikin kabarin mu mun yi layi zamu je kotun Allah kowa yayi layi kuma tsirara ake tafiya ba wanda ya sa riga ba wanda ya sa wando ba wanda ke da kaciya ba wanda ke da hulla ba wanda ke da sarauta kowa ya bar sarauta muna hanya ne za mu filin kiyama kuma kowa bai magana da dan uwansa ba mai magana baka tambayan dan uwanka ina za ka me ya faru mi ina za mu a'a kowa na ta kansa ne wallahi wannan ranan baka jin magana sai tafiya alamin tafiya kake ji tafiyar takalmi kake ji rab rab ba mai magana mutanen duniya tun farko har ƙarshe an hadu an yi layi da maza da mata za mu je mu shiga kotun Allah kuma yana jira mu kuma shine alƙali kuma shine lawyer kuma shine judge shine kowa kuma ba bribe kuma ba cin hanci ba wanda zai canye Allah kuma shine lawyer kuma shine judge kuma shine komai shi kadai ba wanda zai canye shi kuma da mu shigo kotun Allah Allah zai ce kun zo ai na ga ya muku a duniya Malik Yawmiddin. Ban ga muku Malik Yawmiddin ba ni ne mamallaka ranar tashi alkiyama eh Allah ka ga ya muna ce haza Yawmiddin to yau ne ranar biyan bashi. Yau ne ranar da kowa da a biya kowa. Yau ne ranar da za'a saka ma kowa. Malik Yawmiddin muna tafiya inji Annabi yace abin ban tsoro da zai gamu da uba. Da ya gamu da uba kuma da na kwarai. Ai muna da ƴan kwarai. Allah ka sa muna daga cikin su. Muna da wa'ancan kuma Allah ka fida mu cikin su da na kwarai shine dan da ya kula da iyayensa ka ciyar da uwa ka ciyar da uba ka siye ma ubanka mota ka gina mai gida na zamani ka kai ubanka makka ka dinka mai sutura ka yi ma ubanka komai duk abin da uba ke nema na rayuwar duniya ya samu kai ke da arziki amma ya fi ka wadata da arzikin da mai albarka kenan wanda ya ciyar da iyayensa yayi musu sutura ya kula da su yayi musu 19 amma ranar tashin alkiyama uban nan dan nan zai gamu da uba yace ya abati laqad kunta bika barran wa ilayka muhsinan wa alayka mushfiqan laqad kuntu bika barran baba duniya nayi maka nagarta na gina maka gida na saya maka mota baba har nayi maka auren yariya budurwa jawur na aura maka nayi maka komai birran wa ilayka muhsinan baba na kyautata maka duk abin da kake nema na kyautatawa baba nayi maka wa alayka mushfiqan baba na tausaya maka na maka komai baba abu ɗaya nake so i hakuri ba ni lada ɗaya tal cikin ladan ka ɗaya nake so ka bani in hada da nawa ko na samu aljanna baba yace laitani astati'u zalika inni ashku mimma minhu tashku ba ni zan iya yi wannan ba abin da kake fama da shi ni ma ina fama da shi ka gani ko sa'an uwa kuma wanda ta dauki cikin wata tara ai na koro maka kadan shekarun da karatu mu wurin daukan ciki yanda ake daukan ciki da yanda ake haihuwa da irin matsaloli da mata ke samu a wurin ciki sai sa so tari nake cewa da Allah zai yi mana wannan abin da yayi kai ma mace ciki ta dauki ciki wata tara ne ko to she ita ta yi wata 7 sauran wata nawa biko ko kuwa a ta yi wata 6 sauran wata nawa wata uku sai a transfer cikin shi a baka kai ka je tiyata ka haihu da baka kare mata ciki ta yi wata 9 ne sai kai ta yi wata 6 sai an ka baka sauran cikin wata 4 sai an ka ce kai ka je tiyata za ga iske mallan na kwance kan irin gadon likita na ana tura shi na ana mallan sanu na sanu ka je dokta na ce maka fuje kana da gobe in ka fito matanka ta zo kusa da kai ka ce ke don Allah matsacin matsacin to sai Allah ya nuna maka in baka san yadda ciki yake ba da wahalar daukan ciki ya zamo maka misali idan matanka ta dauki ciki yaya kake gani take yi wannan kurin ya ishe ka ai to kai lissafi haka uwarka ta dauke ka da wannan ciki
ta dauke ka hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahani ta dauke ka wahala bisa kan wahala gajiya bisa kan gajiya har wata tara tazo ta haife ka tazo ta dauke ka ta kula da kai yayi kama ma da sauran su shekara bi ta ci kashi ta ci bodin ka idan baka yi bacci ba uwarka ba ta bacci in baka da lafiya ba ta da lafiya sheda an ka samu wata tara har shekara bi tazo ta kula da kai har ka girma ka zama mutum amma ranar tashi alkiyama zaka gamu da daka gamu uwarka za ta da gamu da kai she ta ce maka ka sani laka kunta laka batini wi'a ciki na ya zama maka buhu da shi na duba ka wasadi laka siqa nono na ya zama maka abin sha wa khijri laka wisada mara na shine da firunka kan da mara mara na kake kwanciya ba ni lada daya in hada wallahi yaro ya ce wa usa amma ni ma ta kai na niki annabi ya ce in kuna shakka ku karanci aya da ke cikin suratul fatir aya 17 ولا تزر وازرة وزر أخرى ولا تزر وازرة وزر أخرى الله يتي وني مي ليفي بيت أو كليفي وني وإن تدؤ مسكلة إلى حملها لا يخمل منه شيئا ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير التكبير جماعة ولا تزر وازرة وزر أخرى والله والبيت وكلت ونيو القرآن لنا باك كوتيشن قرآن ديوة كم وانضم قال ولا تزر وازرة وزر أخرى والبيت وكلت ونيو والبيت وكم كليت وإن كان مسكال حبة من حردل قودا قتم قتم قايات تزرى والله والبيت وكم كي زنبينك كي كمداك أزكاينك كي كي ليفينك kai da kaje kuma ka iske sakayyar laifinka a wurin Allah a ranar tashin alkiyama ko da wani mai laifi ya ga mai laifi ya dauko kayan laifinsa wallahi baka dauka mai la sai sa jama'a mu gane inji Allah subhanahu wataala yace wallahi wani bai dauka maka kayanka la yukhmalukum min shay'in walau kana zakurba ko da dan uwanka ne ko da yayanka ko kaninka ko uwa ko uba wani bai dauka maka kisa jama'a inji Allah subhanahu wa ta'ala ce man tazakka fa innama yatazakka li nafsi wanda yaji wa'azi ya gyara kansa ya gyara ne domin kansa baka gyara ba domin malam bashir ka gyara ne domin kanka domin ni ma da kaina ina yi da domin ma in gyara nawa ni da kai kowa ya gyara kansa wa ila lahi al-masir da ni da kai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala za mu koma a ranar tashin alkiyama yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughnihi yawma yafiru al-mar'u min ahlihi ranan da mutum ke gujewa dan uwansa dan uwanka mai arziki ne daga nan America idan ka fada hannun hukuma yana iya tashi ya kashe kuɗi masu yawa dola ko nawa ne an kashe a je a fidda kai saboda akwai hanya akwai iko amma ranan da mutum ka shiga cikin hannun Allah ranan ba mai fidda kai sai sa inji Allah subhanahu wataala yake gaya mana wani bai fidda wani kuma bai cewa a ranar tashin alkiyama ni na cece ka in fidda kai zaka tashi kai wa kanka aiki in kai wa kanka aiki wannan ranar da aka dace a gaban Allah nana Aisha matan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tace ma aikin Allah shin a ranar tashin alkiyama muna iya gane juna a ranar tashin alkiyama na gane ka gane ni a ranar tashin alkiyama zan gane babana sayyidina Usman zan gane babana sayyidina Abubakar zan gane kama aikin Allah annabi yace ranan tashin alkiyama za mu hadu mu dukan mu amma annabi yace a wurare guda uku kowa bai san kowa ba ba wanda ya san wani ba aboki ba abuya ba mata ba suriki ba kani ba malami kowa ta kansa yake inji annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare guda uku annabi yace wuri na farko a lokacin da da a bayar da takarda shahadatul najat wannan takarda in an baka shi shekaran jin mun yi darasi kadan in an baka shi da hannun dama wannan yana gwada ka qualify ka shiga aljanna amma akwai bincike an bincike ka ba ko da an baka takarda da hannun dama an baka da hannun dama in ka dace ba shi ke gwada da an baka shi sai ka wuce ba an bincike ka kuma an baka da hannun dama ai maka bincike to ranan da za a watsar da wannan takardu shahadatul najah takaddan da ke nunin cewa ka samu ka dace wa in ma dacewa da wuta wa in ma dacewa da aljanna domin kowane aiki ake wuta ana aiki ne sana'a shiga ba a shiga wuta fire ba ta ba shiga wuta fire ba aiki ake a shiga aljanna kuma ba a shiga aljanna fire aljanna shi ma ana aiki ne
ka taba ganin wanda ya shiga aljanna firi a kaga wanda ya shiga wuta firi aiki zakai in kai aiki she ka shiga wutar ana aiki ne sosai yanzu kai kana ganin mashayen giyan ga ba giya ya sha ba ya sha giya ya bugu yayi tafiya ya zo ya fadi ya fasa kai a kai shi likita a dinki barawo yayi sata a bi shi barawo barawo ya bi takoro karfe ya soke shi ba aiki yake yi ba ya kare kuma zai shiga wuta isa kowanne kowanne kai aiki kowanne ana mai aiki ba wai haka da ka shiga wuta firi ba aljanna a she kai aiki kowanne to sai sa idan muka lura zamu ga cewa wannan ranan da za a bada shahadatu naja shine annabi sallallahu alaihi wasallam wannan rana ne in an ka baka takaddar da hannun dama to wannan ranan ka dace a cikin suratul haka aya 12 فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول ها أم أقرأ كتابي إني زننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية فأما من أوتي كتابه بيمينه وعند ذا أباش تكدانا حمنا داما فيقول شيرين كتوا ها أم أقرأ كتابي جماعة كوانش تكدانا كوكرنتا إلا ياو في ليك ياما يارك تكدا سبو ذا أباش تكدس دا حمنا داما ya samu takarda hannun dama zai je aljanna yana yawo filin kiyama yana cewa jama'a wani an shi takarda na ka duba duba mana ku an shi takarda na ku duba inni zanantu anni mulakin hisabiya na tabbatar dan sadu da wannan hukunci na yau fa huwa fi ishatin radiya yana cikin rayuwa yardadda domin babu wani rayuwa yardadda kamar bawon Allah kaga cewa da ka shiga aljanna kowane wahala a duniya mutum kasha bayan aljanna eh kowane wahala mutum kasha a duniya wallahi bayan wuta watan hutu ne kowane wahala kasha in dai saboda wuta ne kowane wahala kasha watan hutan kamar hutu ne kuma kowane dadi kaje a duniya in ka shiga aljanna wannan dadi na duniya wulakantacce ne bai kai na aljanna ba ha ummu qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya kagani in muka koma a cikin suratul inshiqaq aya na 7 wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wanda an ka bashi takarda da hannun dama fa sawfa yuhasabu hisaban yasira amma ka bincike amma mai sauki in an baka takarda da hannun dama ka qualify ka je aljanna amma akwai bincike saboda ganin kai ɗaya rike rike ka zagi wani kai ma wani gulma kai ma wani ƙarya kai wani menene ka gani amma shi ka zo ka tuba Allah ya anshi tubanka da sauransu akwai kuma wani laifin Allah ganin daman sa mashi an sai ce na gafarta maka mashi an sa ce na yafi maka to in an ka zo ayyukanka na alkhairi da kai a duniya yarin jami'a gun ayyuka to wannan lokacin sai Allah subhanahu wataala ya ce ka shiga aljanna amma sai an maka bincike ka gani daga nan kai kaza eh ka gani daga nan kai abu kaza ka gani kai abu kaza Allah ce mashi'a na a duniya na rufa maka asiri nan kuma kiyama zan rufa maka asiri je ka shiga gidan aljanna Allah kai muna haka in muka koma har waya a cikin suratul Isra'i aya na 71 aya 71 yawma nad'u kullu unasin bi imamihim yawma nad'u kullu unasin bi imamihim ranan da ni Allah zan kira kowane mutum kowane shugaba da mutanensa kowane shugaba da jama'ansa ba an baka shugabanci ba kana gani wai kai shugaba ne ko to wallahi kai hankali shugabanci ba karamin abu bane ranan da Allah zai kira kowane shugaba da jama'ansa kana gaba suna bayanka in an ka ce shugaba daga nan kai da kai da matanka matanka nawa matanka hudu wallahi mata na hudu yara na 40 to kana gaba ka rike tuta suna bayanka za ku zo gaban Allah daga cikin matan nan da ma iyanka 40 in ka kuskure ma daya dam shiganka aljanna sai kai zufa yawma nad'u ranan da ni Allah zan kira kowane shugaba da jama'ansa limamin masallacin nan wanda ke bada sallah masallacin ɗan ƙasa kana gaba muna bayanka wallahi tallahi kana gaba ana binka har filin kiyama ina ne kai a ni ne liman daga ina America wani wuri masallacin ɗan ƙasa o kai ne to tsaya nan kuma ku tsaya bayan shi ina president gani o kai ne o kai ne ina jama'a gani tsaya nan ina malam Bashiru gani matanka nawa Allah biyu nake da shi yaranka nawa Allah ba su daiwa tsaya nan yawma nad'u kullu unasin bi imamihi ranan da Allah zai kira kowane shugaba wallahi da mutanensa Allah zai kira annabawa kowane annabi da al'ummansa ina Nuhu gani jama'ansa ina Isa ina kaza ina suwani
har su annabi Muhammad Allah ya kira kowa da jama'an sa ba sauki bane in ana cewa tashin alkiyama ko filin kiyama kamu dauka kama akwai wani dabara na ya escape ba kai ka escape ba ka iya ka gudu ba kai kai wa Allah dabara ka fita ba wani dabara a wannan ranan dabaran tunnan ya kamata kai kikenan mun zo mun tsaya da al'umman mu muna tsaye da kai da jama'an ka kana tsaye da jama'an ka fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi wanda ya samu takaddansa da hannun dama a wannan ranan to wannan ranan inji Allah yake ulaiika alladina wa annan sune wa annan da za su samu dacewa a ranar tashin alkiyama kisa jama'a kowanne ɗaya daga cikin mu ne yayi imani ya zo ya tsaya gaban Allah mata da kuke tare da mu kowace mace kin zo ki tsaya gaban Allah game da haƙin aure da zaman aure da irin yanda Allah yace ai kowa ya zo insha Allah ba wanda zai zo gaban Allah Allah bai maka bincike ba babu shi kisa inji Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yace kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyya dukkanin mun nan makiyaya ne kuma dukkanin mun nan Allah ya tambaye kowa game da irin kiwon da kowa yi inji Annabi sallallahu alaihi wasallam she manzo Allah ya fara misali sai yace war rajulu ra'i fi ahli baitihi wa huwa mas'ul anhu ar rajulu ra'i fi ahli baiti wai kai namiji kai mai abin tambaya ne fi ahli baitihi game da matan gidanka iyalin gidanka matanka yaranka cinsu shansu sutura menene wurin kwana wallahi sai Allah ya tambaye ka kap ba batun yanda ake America 50-50 bane gaba Allah baka cewa 50-50 wallahi ba wani 50-50 gaban Allah nan ya kamata ka gyara wallahi in baka gyara shi ba ka je kiyama ba dadi mu gyara mu duka wannan ranan an kira kowani namiji wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula haka kowace mace ita ma an kira ta ta zauna a gaban Allah ana tambayanta game da haƙin aurenta kuma Allah zai mata tambaya mata wallahi Allah zai tambaye ki yaya kika zauna da miji yaya kika kula da arzikin miji yaya kika kula da ayyanki yaya kika ma ayyanki tarbiya a ranar tashin alkiyama duka waɗannan muruka da mu zo sa'annan kai kuma da wani ya bude shago ya baka ya Allah ya maka tambayar su a ranar tashin alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam yace in Allah zai aje kujera na adalci ya zauna ya tambaye mu ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya inji Annabi yace ba wanda zai wuce gaban Allah babu shi ya aje kujera ya zauna haka kurin yana zaune kowanne mutum ɗaya single ya ta binciken ka yana bincike Annabi yace rannan kowa ya halaka amma saboda mashi'in Allah da rangwamin Allah da kyautan Allah she yayi mana sauki ya yafe mana yace mu shiga aljanna haka nan ne kai kuma da Allah ya sa ubanka mai arziki ne ya dauki arzikin ya sa hannunka kana kula da arzikin amma ka tambaya a ranar tashin alkiyama kisa jama'a mun dukkanin mu na makiyaya ne kowa ya zo ya iska Allah a gaban ranar tashin alkiyama ba wanda zai wuce kisa wannan shine matatakala na farko waɗanda za a ba su takarda da hannun dama wannan ranar da su shiga aljanna suna murna Allah ka sa muna daga cikin su wa amma man uti kitabahu bi shimalihi fa yaqul ya laitani lam uta kitabiya wa lam adr ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma ajna anni maliya halaka anni sultaniya huzuhu fa quluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zarruha 70 zira'an fasluqu innahu kana la yu'minu billahi alazim wa la yaqud ala طعام المسكين وليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام الا من غسلين لا ياكله الا الخاطئون. الله اكبر. اما من اوتي كتابه بشمالي فيقول يا ليت لم اوت كتابيا ولم ادر ما حسابيا. ان باك تكدنك هنون هبوكا كوما جيفي كابو اي كان صابون الله. راي تاشي الكيامه با الله زي تيما تيكا شيغوتا با كيدا كان كذاكا. domin kai da kanka ka san ka qualify za ka wuta saboda ka anshi takardanka ka bude ka duba ka san wuta ne na qualify na ce ba batun lawyer ba batun alkali ba batun braj ba Allah cin hanci ba shi cin hanci nan ne an ka iya can babu shi yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim da kudi da gida da sutura da wani sarauta da wani girman kai nan ka bar su New York ka je gaban Allah ba girman kai mu bari girman kai mu bar shi nan kuma da ka bar shi
yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wannan rana wanda anka bashi takarda da hannu hagu ya laita lam uta kitabiya walam adir ma hisabiya ya laita hakanatil qadiya da dai a ce ba takarda na ya bace kana ta ma irin filing immigration garin gari a ce takardan ka ya bace ba irin filing immigration America bane ko filing immigration Ghana a ce ha takardan ka ya bace ba a gani ba lala yana nan wurin Allah يا ليتها كانت القادية ما أجنا أني مالية كلنا بنسامو بيقول لنا كوبي ناتار كوبي ناتار دولا ناتار كذا ما أجنا أني مالية هلك أني سلطانية إيكو دا جرمان قيدة چكا دا إسا دا چكا كوما غنو دا من يمن ينقلمو مي دا زاجم باين الله وانا أبي يا حلك الدنيو هلك أني سلطانية الله ذي تيو ملائكو خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة زرعها سبعون زراعا فسلكو خذوه فغلوه كما كدوري كما إن أنك دوري سركن سركن جهنم سركن إن أنك بل ديا إن أنك سركن إن أنك بل شيء إن أنك جوه دنيا دنيا كما نوتا ثم في سلسلة زرعها سبعون زراعا فسلكو إنه كان لا يؤمن بالله العظيم bai yi imani da Allah ba wala yahuddu ala tu'amil miskin bai kula da ciyar da talakoki da miskinai da bayin Allah ba bai damu da su ba yana da arzikin ya tara talakoki na wahala oho ba ruwan shi in ma kun kwana da yunwa America shi kada ya samu ma shi ya yaje da wannan bai damu cewa bayin Allah na wahala ba kuma ka tara arzikin kuma kana da shi amma bayin Allah na wahala ka kwana makwabcinka da yunwa kai ka koshi annabi yace baka da imani da annabi yace wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi bai da imani wallahi ba mai imani bane wallahi ba mai imani bane annabi na tanana ta wai na tanana ta wa sai sahabbai suka tambaya man ya rasulullah baikin Allah wane ne bai da imani yace wanda ya kwana ya koshi amma makwabcin sai kwana da yunwa annabi yace baka da imani wala yakhudu ala ta'amil miskin ba mu damu da miskinan da ke tare da mu ba ba mu tare da talakoki da ke tare da mu ba ba mu kula da waɗanda ke kwance ba su da lafiya ke tare da mu ba ba mu kula da waɗanda suke cikin matsalolin mu damu da su ba duka ba mu damu da su ba kowa shi kansa ya sani shi ya san kansa ya kare in dai shi ya koshi in dai New York Bronx kowa ya kwana da niwa oho shi dai ya koshi ala hali shekaran je ko cikin darasin workshop da muka yi na ba da hadisin da annabi ke cewa as-sayy alal armalati aw as-sayy alal armala aw wal miskin ka mujahid fi sabilillah as-sayy alal armala wal miskin ka mujahid fi sabilillah aw al-ka'im al-layl wa sa'im an-nahar wanda ya dauki dukiya sai yana kula da mace da mijinta ya mutu wanda ya dauki dukiya yana kula da miskini wanda bai da iko bai da karfi ngana cewa miskini wanda zai iya cin safi amma bai da nadari miskini ne koda America yake miskini ne ku taimaka mai inda annabi yace wanda yayi wannan abin ka mujahidi fi sabilillah kamar wanda ya dauki takobi yaje yayi jihadi fi sabilillah aw sa'imil layl wa qa'imin nahar wanda ya tashi cikin dare sa'imin nahar wa qa'imin layl wanda ya dade cikin dare yana nafila ko a'a ya dade yana azumi in ka kula da miskini da macen da mijinta ya mutu ga irin ladan da Allah zai baka amma duka ba mu da shi sai Allah ce wala yahuddu ala ta'amil miskin ba mu kwadaita mu ciyar da bayin Allah mu ciyar da miskinai mu kula da su mu duba su sayyidina Umar zamanin sayyidina Abubakar da sayyidina Abubakar ya zama shine halifa shi ya zauna kan kujera sayyidina Umar shi minista ne da ke kula da harkar shari'a ma'ana wazirul adl ne zamanin sayyidina Abubakar kajifa minister for justice sayyidina Umar shine minister for justice saboda Allah ya yadda da su ya amince da su amma duk da wannan suna kokarin yanda da su yi su samu kusanta da Allah sannan ya tashi yana yawatawa cikin garin Madina bayan gari yana ta tafiya cikin bayan garin Madina she yazo ya tarar da wani bukka da ya tarar da wannan bukka sai ya sallama she wata mata ta fito tsohuwa ce makauniya ba ta gani sai ya tambaye ta bawon Allah nan kike rayuwa tace nan nake rayuwa bawon Allah wa ke kula da ke tace banda kowa bake haihu bane tace na haihu ina da ɗaya
amma ya fita tare da manzon Allah sun je jihadi da an ka je bai dawo ba ma'ana dana ya mutu filin jihadi sai na Umar yace mata ma'ana yanzu ba ne kula da ke ko tace ba ne kula da ni sai yace to bawo yan Allah zan kawo miki abinci da safe da rana da daddare so uku amma kake ga mu kowa kake damu da abincin da zaki ci har mutuwanki na kawo miki da safe na kawo miki da rana na kawo miki da daddare amma ina yi ne sakani na da Allah ba na ce ki ga mu wani bane tace naji minista da ke kula da shari'a na duniya fa da yayi sallan asuba ya kare maza maza yazo gida bai cewa akai shi da kansa ke azawa ya kawo mawaga mata ta ci abinci ya gyara mata daki ya gyara shimfida yayi mata komai ya wanke kanu kansa yace to umma she anjima in an kai sallar azfar shi kuma zai azo kayan abinci yazo mata da shi ta ci ya koma da an yi sallar isha haka kuma zai azo abinci ya kawo ita wa gabauyan Allah me yasa yana kullu kasuwanci da shi da Allah shi da Allah ke kullu kasuwanci ba yana kullu kasuwanci da mutane bane in ka kullu kasuwanci da mutum kai hasara I kasuwanci da Allah inda ka aje kudinka wannan riban nan bai kare ba haka sayyidina Umar ke kullu ranan ko da sayyidina Umar ya shigo ya kawo mai ita wa gabauyan Allah abinci she ya tarar gashi an kawo abinci an kawo mata abinci boyan Allah wai kawo miki abinci tace wani bawan Allah ne yazo yace zai rika kawo mini abinci amma yace in yi shiru kan gaya muku wa she kin gaya min tace a ai ni da kai mun yi alkawari kace kan gaya muku ma shi ma wannan bawan Allah wai shi ma zai rika kawo mini abinci amma yace kuma kana na gaya muku wa sai sa ba dan gaya maka ba kowa ne Allah ƙara mu da imani Sayyidina Umar sai mamaki sai da ya bar an yi sallar azfar daidai lokacin kawo abinci yayi maza yazo ya labe daga nisa yana ganin wade zo she ga wani bawan Allah ya lullube jikinsa da babban kuntu ya lullube kaf ya shige ɗakin matan sai ce to wannan mutumin shike shi ya kawo abincin ya zauna shi wannan bawan Allah ya shiga sai da ya ciyar da matan ya kare ya share mata daki ya gyara mata shimfida yayi mata komai shi wannan bawan Allah ya kare ya kuma lullube da wannan bargon ya fito ya bi hanya bayan ya bi hanya sai sayyidina Umar sai ya bi shi da gudu sai da ya bari sun shiga lungu ba kowa sai ya kama bawan Allah da kokuwa yayi ta kokuwa da bawan Allah ya kama kuntun ya yaga ya bude ya duba wane ne ashe sayyidina Abubakar ne subhanallah Sayyidina Umar yace Abubakar sai yace na'am ya Umar nan kuma yace eh wurin yace Abubakar inda nike dan lallabawa nike samun abin da nike tarawa kiyama kazo ka cross una kuma ka shiga kai ma kana yi Abubakar yace ma Sayyidina Umar aljanna muna lallabawa ne ba mu san aikin da zamu mu samu aljanna ba sai sa Sayyidina Umar ke cewa ban taba yin aikin alheri ba face sayyidina abubakar sai yarin jani wurin aikin alheri mu yi aikin alheri da dukiyar da Allah ya bamu mu ciyar da miskinai mu ciyar da talakoki da bayin Allah kada ka duba don muna America tare mu duka muna aiki a jarrabtar duniya na iya zuwa bai da shi taimaka mai ko da America kuke sai sa inda Allah subhanahu wa ta'ala abinda zai sa waɗansu wuta saboda rashin kula da bayin Allah da arzikin da Allah ya ba su to muna fatan Allah subhanahu wataala ya muna kariya ya sa imani a cikin zuciyarmu ta haka nan jama'a fa amma man utiya wa amma man utiya kitabahu wara azharihi wanda kuma za a bashi takardan sa a bayan bayan sa shi kuma wannan cikin halaka yake Allah kai muna kariya wuri na biyu a lokacin da dan azo kaya na kai maka azo kayanka shine wurin sikelin Allah kowa ya aza kayan sa sai sa idan da ka je lahira bari kayanka yayi sauki kaka bari yayi yawa zunubin nan rage su kaka bari zunubi yayi yawa kai kadan zunubi gashi kana da buhun ƙarya bagin ka na ƙarya ga bagin shan giya ga bagin ƙarya ga bagin munafinci ga bagin hasada ga bagin keta ga bagin zina ga bagin gulma ga bagin na cin amana bagi goma kai kadai wa zai taimake ka ranar tashi alkiyama kai kadan bagi daban-daban na ƙarya sata daban-daban goma gaban Allah wallahi baka fita gaban Allah bagin ka yayyawa rage
haka annabi yace ma abazir al-ghafar ya abazir al-ghafar haffif al-himla fa inna al-aqabata qa'ud haffif al-himla abazir al-ghafar rage kayanka haffif al-himla bari kayan yayi sauki fa inna al-aqabata qa'ud saboda tudun da zamu hau yana da nisa yana da tsawo zamu hau tudu kowa ya rage kayansa to inda da mu zo mu auna kayan mu da dora kayan mu kan sikelin Allah ka duba cikin suratul anbiya wa nad'u al mawazin al qist li yawm al qiyama wa nad'u al mawazin al qist li yawm al qiyama wa in kana misqala habatin min hardal atayna biha wa kafa bina hasibi wa nad'u al mawazin al qist li yawm al qiyama za mu kawo ma'auni na adilci ba ma'aunin sarkin fawo bane ba na fawo bane wannan na adilci na Allah ba ni irin fawo da ake josu suke li bane ai kana gani in ka je sayan nama ka duba da kyau in ka je sayan nama wurin masu suke li ko da yake ban san America ba ina gaya maka ne suke li in an ka zo sayan nama ka je ka ce na sayan nama kilo 3 misali namu na Africa in ka sayan nama kilo 3 in ka zo gida samu sabon kilo ka auna kilo 3 ne kasuwa in ka zo nan ka samu kilo 2 da rabi ina rabin kilo yake ya cuce ka tun daga wurin da shi zai tara yayi kudi ya taimaka yayi babban tumbi kuma ya gina gida da kudaden bayin Allah Allah ka ji sausayin to Allah yace wa nad'u al-mawazin al-qist liyawm al-qiyama wa in kana misqala habatin min hardal atayna biha wa kafa bina hasibi koda kwatan kwacin kwaya ce ta zarra inji Allah yace atayna biha mu su Allah mun zo da su aikinka ma zo da aikinka wa kafa bina hasibin inji Allah yace na kuma isa inji bincike ka Allah ce na isa na kai ni na halice ka kuma ni nazo da kai duniya kuma na kai na isa ni Allah in bincike kowa wa kafa bina hasibi mun isa mun kai musu Allah mu jaji kowa mun isa musu Allah mu bar kowa ya zo da kayansa a dora kan mizanin Allah kuma a bincike kowa la tazulu qadama abdi yawm alqiyamati hatta yusalu an alarba ba wanda zai wuce gaban Allah mu duka da muke nan wani bai wucewa wallahi tallahi ba mai wucewa gaban Allah hatta yus'al an al-arba sai an tambaye ka ababa guda hudu umurhi fima afna shekarunka rayuwanka ya kai da su ga yami rayuwanka da kazo duniya balle da kazo America yaya kai lifeinka yaya rayuwanka yake yaya kai rayuwa muna tsammani muna tafiya firi ne afa hasimtum annama halaknakum abasan wa annakum ilaina la turja'un inda la ce kuna tsammani na halice ku ne tsaga ba ku zuwa wuri na wallahi mun return to sender kowa ya koma return to sender kowa ya ce kowa ya koma inda ya fito kesa ba aka wucewa rayuwar mu da muka yi a duniya sai Allah ya tambaye mu rayuwa yaya kai rayuwanka samari wallahi ka je ka gaya wa Allah yanda kai rayuwanka cikin America ba ka zo America ba kai ka samu visa ka kazo kai ka sai tikitin ka kazo kai ka hai apartment ka kake ciki kai kake aikin ka kai ke biyan kudin dakin ka kai ke biyan kudin kebun ka kai ke biyan kudin mutanka kai ke yin kanka kai ke zaman kanka ba mai control ka amma kada ka manta akwai mai control ka shine Allah to wannan rayuwa sai Allah ya tabbe ni sa'annan bayan haka nan rayuwanka rayuwanka da kai shekarun nan cikin shekarun ya kai da shekarunka ilimin da Allah ya baka ya kai da iliminka ka amfanar da al'umma a ko dai ka saura zaune ne kuro sana arzikin da Allah ya baka ya kai da arzikin Allah sai ya tambaye kowa sai sa Allah subhanahu wataala ce ataina biha wa kafa bina hasibi mun isa musu Allah mu bincike kowa kuma na kai bincike wuri na uku inda Allah ya ce annabi ya ce kan sirai wannan shine border Allah inda Allah zai kama kowa ke an baka amana kai gana ka cinji wani ya wahala daga nan ya baka kudi $10,000 $15,000 gashi ina wani aiki daga gida oh ka cinji kudi kai zaman ka ko kuwa a'a sai min kasa daga gana an baka kudi ka je ka samu daga jungwali wani na gini kurin shi ka take picture ginin wani ba naka bane baka san ba yanda an kai ginin ba ka tsaya daga nisa don in mai gidan ya gan ka ya kama ka ce ka tsaya daga nisa sai ka take picture ce ka aiko mai kace gashi mun kai linti kai ma kana nan America rawo wallahi ga ginin da aka yi kaga mun kusa kai linti da aka kusa rufewa yaje kuma yace ki another picture ya aiko ma an rufe ana plaster kuma yaje yace ki another picture
shi zai ce musu irin planning gana ban sha'awa nazo ne saboda ina so a gina mini to irin planning shi ta take picture gashi ana sa waya an zo ana pinti gashi ana pinti kai ma kana nan New York hankali ka kwance wa gidana an are kira mini ka sauka kutuka ka zo gida kana so a kai ka sabon gida shi a ce maka ina zuwa ya baba rafani yace ina zuwa rafani ina zuwa ashe rafani ya cinye kudi wa'anda duka ina za a hadu kan sirabi wurin za ka hadu ka biya kowa ai daga nan kai cutan ka gudu to inda za a hadu kenan inna rabbaka lami labil mursal Allah na can malakata yana jiran kowa kuma kowa yaje insha Allah inda Allah subhanahu wataala ce kaga kan wannan sirabi ma minkum ba wani illa waridha face sai kowa ya hadu كان على ربك حتما مقديا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جسيا موسى على ذاك كبتن ما سو ايمان وليا هو كان سرائي كمان والقيا سبحان الله الله سامو سامو هكا ياندا كغا والقيا وان هكا وني زي وچي كان سرائي وان كما زي وچي كمان اسكا وني زي وچي دا غدو وني يا وچي دا سوري وني يا وچي دا سنو سنو وني يا وچي دا ررفه وان كما دا تلالاديا irin aikin da kai duniya da wannan aiki Allah zai maka hukuncin sa a ranar tashi ta kiyama sai sa jama'a sai sa Allah ke gaya mana a cikin ayan da muka karanta kaima mutane game da ranar tashin alkiyama idhil qulubu ladan halajiril kadimina ranar da zuciya ke cike da bakin ciki ranar tashin alkiyama maliz zalimina wa narana az-zalimi in ana cewa azzalimi ai in nace dan tsaya daga nan nan ma kuro anan muyi karatun azzalimi kalmatu zulmu mun kai kwana uku ba mu kare ba azzulmu domin jama'a irin zalunci da muke yi irin cin amana da muke yi irin cutan juna da muke yi jama'a in an kace da mu tsaya nan muyi sai sa Allah ce wa maliz zalimina azzalimi baka da mafita a ranar tashi alkiyama azzalimi baka da wanda zai zo ya tsaya gaban Allah ya cece ka har Allah ya accept bai yadda bai so saboda kai zalunci a duniya zalunci ba karamin abu bane annabi Sulaiman dan annabi Dawuda Allah ya bashi komai a duniya ya mallaki mutane ya mallaki aljannai ya mallaki dabbobi wata rana annabi Sulaiman suna tafiya da shi da jama'ansa suka kai wani wuri yace a zauna a huta an ka shirya mai wurin kwanciya gindin itaciya annabi Sulaiman ya kwanta yana bacci can sai ya falka sai ya ga tururuwa ita wannan dan karamin abin da dabba tururuwa sai ta biyo bisa kan annabi Sulaiman she kama ta da hannu sai ya jefa she ta mai magana tace annabin Allah kai da kanka kai haka ka kama ni ka jefar da ni menene maka ya da ka kama ni ka cutar da ni ka jefe ni kan ban maka komai ba da na hau kanka ban cije ka ba wucewa zan yi annabi Sulaiman jiki ya kama makarkata yace bawayan Allah ki yafe mini tace zan yafe maka amma da sharadi uku in ka yi da wannan sharadi zan yafe maka annabi Sulaiman jikinsa na makarkata dabba tana mai magana menene na farko sai annabi Sulaiman dabba tace na farko idan an ka cuci wani an ka zalunci wani kai ne sarki in me shi yazo wurin ka yana neman ka taimaka mai kada ka kauda idanunka ka dubi wanda ke da hanya ka bar talaka kada kai haka in kai haka nan ni da kai mun hadu gaban Allah a ranar tashin alkiyama mutane biyu suna da husuma wannan mai kudi wannan talaka she kaga wannan mai kudi ne sai kaga mai kudi ne barin duba mai kudi talaka shi talaka ne la kada kai haka kai da yace na yi da na yi na biyu kuma kada ka yadda rana ɗaya wani ya hadu da kai hanya yayi maka haka yana neman taimako ka kauda hannu kaman baka ga mai shi ba la kada kai haka duk ranar da kake tafiya wani ya gamu da kai hanya yayi maka haka ma'ana mai shin yana neman abin da zai ci abinci har ya miƙa maka hannu miƙa hannu da yayi nan kada ka nemi wannan abin kada ka yadda ya aje hannu baka taimaka mai bala na uku kuma fa na biyu annabi Sulaiman kada ka yadda idan an ka cuce wani yazo wurinka da gudu annabi Sulaiman karkato da fuskanka ka dubi mai shi kada ka duba wancan koda su biyu ne masu fada kada ka bi bayan talaka bayan mai kudi ka bar talaka ko da yake kumin gafara wani talaka ma shikiyanci shi ma fi na mai kudi da ka same shi talaka ne amma in zai gulla maka sharri sai kai mamaki Allah ka raba mu da talauci sai da annabi Sulaiman da wannan dabba suka yi wannan alkawari sannan annabi Sulaiman dabban ta yafe mai zalimci sai sa annabi yace in muka duba a cikin hadisul qudsi Allah na cewa ya ibadi inni haramtu zulman ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalimu
حرمت ظلما على نفسي ني الله نا حرمت ظالمتي مكينا ني ما الظالم سلكي بني وما ربك بظلام للعبيد وجعلته بينكم محرما شيء نسني ظالمتي سكنكانكم ني ابن حرمتا فلا تظالموا kada ku cuci kanku kada ku zalunci junanku kada ku zalunci junanku wurin ajiye amana kada ku zalunci junanku wurin magana kama fadi ma dan uwanka maganan kirki yana da kyau kai magaya ma dan uwanka maganan da zai cuce shi ka zalunci shi sai sa jama'a alqur'ani yana karantar da mu komai sai sa Allah yace na saukar da qur'ani ya zama tibyanan li kulli shay'in wanda ke bayanin dukkan abin da dan annabi adam kake nema a rayuwa in ka koma a cikin alqur'ani da ka same shi Allah ya sa mu cika da imani to Allah rama koma cikin qur'ani tun da يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور الله سبحانه وتعالى نجا وأنبي محمد صلى الله عليه وسلم يعلم خائنة الأعين الله ياسين إدومي هاينشي الله ياسين وما تخفي الصدور دا أبندكم متون كي قدر توا أزوجيا الله ياسين خائنة الأعين إدومي هاينشي الله ياسين inji imamu ibnu mas'ud sai ya kawo misali ido mai hainci wai kai ne ka shigo gidan wani da ka shigo gidan wani tare kuke da kai da shi ka shigo gidansa yana da ɗan mata kyakkyawai yaransa masu kyau jajaye she da ka shigo gidan she ya baka wuri ka zauna kai ma kana wani cewa kai wani ustazu ne baka kallon mata ايه مانا يلا شي استاذ لي استغفر الله يا علم هائنة الاعين عندي امام ابن عباس وإذا كشغو جدا ميشن كنا زوني شي كنا بدا ما يكون استاذ لي كنا وني لا ربشنك شي كنا يا رب ما تند سكوشي شي كي كمان باك كلو كان ده شي مي جدا بيقول لك بشي كي حكا شي كدوبا لك وده كذا أجن شي كي جارا كنا ونا باك امام ابن عباس شي هائنة الاعين كنا ido mai ha'inci Allah bai so ya san Allah ya san idanun kowa daga nan ha'inatul a'yun kai ne kake tafiya wai kai wani malami ne kana ustazu kai baka kallon mata garin ga kuma wa zai ce muna bai kallo a Amerika nan ha malami haddani malami wannan al'amari baka iyawa to yanzu in kana tafiya ne gaba haka in ka duba ga sunan sun kai dazin goma suna gaban ka ba yanda zaka yi in kai haka ga sunan barkatai she kai haka ga sunan barkatai in ka koma ba bai yiwa da kai haka kace da kai ta in ka duba kasa ba faduwa da kai bai an tambaye imamu sayyidina ali game da irin wannan ha'inatul a'yun game da irin wannan kallo sayyidina ali sai ya ce a'a ai akwai duba duban farko wannan da ka duba shikenan sai ka kawo da kai yace wannan babu laifi amma na biyu kuma yace wannan akwai komi kaka duba yayu ka duba ba aisati wannan Allah ya riga ya san manufanka ka gani ne ya zo maka astaghfirullah a'udhu billahi sai ka kawo da idanu amma ka kai wani style kuma kai wani ba haka kana son ka check ka duba yaya take sosai domin dazu da ka duba baka ga yanda take sosai ba amma yanzu kake so kai ka duba kai bincike ha'inatul a'yun kenan Allah baya so haka wama tuhfi sudur da abin da ke cikin zuciyanka in ka duba ai idan mutum in ka duba bayan ka duba akwai abin da zuciya ke gaya maka ka gane da ka duba shi zuciya ya gaya maka wani magana to ka duba kenan zuciya ya gaya maka inji imamu ibnu mas'udi abbas yace to ina ga kai da ita ku biyu kun hadu cikin daki fili kenan ma ka duba kwara kana duba zuciyanka da kawo maka wadansu tawili to ina ga cewa kun hadu ku biyu tal cikin daki ha ba malam inji imamu ibnu mas'ud yace wallahi wai koda da kai da mace ku biyu kada ku kadaita koda kana gwada mata qur'ani walau kunta tuhafizuha alqur'an kada ka yadda ku biyu cikin daki me kuke wannan gwada mata qur'ani cikin daki ku biyu tal yace illa kana shaytanu salisuhum kace shaytan na uku ne har annabi na har malum mama su aje suka ce walau kanat maryama ibnat imran wa koda na maryam ne uwar annabi isa kai da ita ku cikin daki ku biyu tal me kuke yi shedan sai ya kasance tare da ku wai illa man rahimahullah ba ce wanda Allah ya mai jin kai ya fidda shi cikin wannan halin
أنا فتى أنا فينجا تيسا التي يعلم حائنة الأعين وما تغفي الصدور ألا ياسن إدو مي حائن كما يسن أبين دزوتيا يكود نرتاوى ألا ياسن والله تعالى زوتيا معلا كي أيكي بيدوبان سترة بيدوبان كو بيدوبان كراتو بيدوبان كافكوا إلمي باروان ألا إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم ومن كان له قلب صالح تحنن الله إليه baruwan Allah da riga baruwan Allah da kyau baruwan Allah da kudi baruwan Allah da sarauta baruwan Allah kafi kowa kyau walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum Allah na duban zuciya da aikin da bawan Allah kake aikatawa wanda ya gyara zuciyarsa sakani da Allah to shine masoyin Allah Allah ka sa mu cika da imani malam mu je gaba والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير والله يقضي بالحق جماعة الله شيكي هكونتي دا غسكيا دوان هكونتي دا داية أدونية تو برن برني أما هكونتي دا غسكيا شيني الله والذين يدعون من دونه وانهم كما da muke bauta koma bayan Allah la yakuduna bi shay'in basu hukunta komai illa inna Allah huwa samiul basir shi Allah sami'i masani ne basiri game da abin da muke aikatawa wanda ke hukunci da gaskiya shine Allah wa'anda muke kira koma bayan Allah su biya mana bukata basu kulla mana komai sai yasa ji a cikin karatu muka ce dukkan abin da mutum kake nema ka nema a wurin Allah subhanahu wataala Allah ke biyan bukata Allah samu cika da imani malam mu je gaba afala mai siro afala mai siro fil ard awalam yasiru fil ard malam bari addu'a kuma ya bi kan fuje yake أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق جماعة إن جاء الله سبحانه وتعالى يتي أولم يسيروا في الأرض شمباكو تاشكو يا وتاكن دورون كسا kaka sauran New York ka dai iyawo kasashen America ka ga mamaki idan mutum ka zauna wuri ɗaya ba za ka ga mamakin Allah ba sai yasa Allah da yake mana siru fil ard mu yi tafiya akan doron ƙasa mu bar Africa mu zo nan Turai jama'a babban karatu ne Allah yake a zo ayi yana neman dogon lissafi da dogon tunani shigowan ka ma Turai kurun ka ga mamakai ya shi ma darasi ne karatu ne da Allah subhanahu wataala an ce ka zo Turai ka ga mamakaiya ba wai ka ce kai New York na da kyau ba a'a duba New York ya zama maka karatu ya zama maka darasi yasa Allah ya ce awalam yasiru fil ard shin ba mu tafiya akan doron kata fa yanzuru kaifa kana akibatul ladina kanu min qablihi mu je mu dubi karshen waɗanda ke gabanin mu in ka gama zaman America ka shiga Asia ka je wajajen kamar abin da ya kamo kamar Sham abin da ya kamo su Urdun ka zagaya daga wurin ka je kaman su Palestine ka kare ka zo kaman su Syria da ake rikicin nan shiga wurin nan in ka kare abin da ya kamo su Lebanon shiga wurin hasatan kaman Urdun kaga daga Sham da Urdun da Lebanon ko mu fi da Lebanon ba shi ki Sham da Urdun da Palestine jama'a in kana son ka ga mamakayyan da Allah ya da yanda Allah ya saukar da Al-Qur'ani da mamakayya ka je wa'annan wuraren gari wannan gari da Allah ya halaka da mutanen su Annabi Lut ka je kai kallo in ka gangara da ka zo Madina duka ta wannan wurare yanda Allah ya yi wa mutane Annabi Shu'aib Allah ya ce ku tashi ku yawata ka je ka gani da idanunka ya zamo maka wa'azi gani ga wani ya ishe wani wa'azi idan ka ga gemi dan uwanka ya kama da wuta shafa mana ka ruwa koda in ya zo ya kama da sauki
فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبله مجيم وقوان دا جدا جون وان دا سكا زونا سكا يرا يوا تمو بمزوبا إن جاء الله سبحانه وتعالى كانوهم أشد منهم قوة سنفي مقرفي بايم أرفيكما وآثارا في الأرض وان دا سكا رايا دا أسا بايم سر رايا دا أسا كما فأحزكم الله بزنوبهم ضد وانا مطعي دا الله يباسر سي إيماني دا الله شيء الله يقام سسبو دا كسكرا دا سكا وما كان لكم من الله من واقي daga wurin Allah babu wani abin da zai kare su jama'a mu tashi mu yawata mu ga irin mamakaiya bayan haka nan waɗanda suka tara dukiya fiye da irin dukiyar mu waɗanda suka tara suke da ƙarfi fiye da ƙarfin mu adawa da samudawa jama'a mu dubi yau duniya akwai superpowers da ke duniya duka Allah na ce ku dubi irin waɗanda ababa ya zama mana misali ya zama mana karatu in ya zama mana karatu za mu samu darasi inda Allah subhanahu wataala mu je gaba ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب الله يجي ذلك أولاً عذاباً لألّا يمسوا بأنهم تبود سنكسن كي كانت تأتيهم رسلهم manzanni sun zo suna musu wa'azi bil bayyinati kuma ana musu hujjoji ana bayyana musu maganan Allah dalla dalla amma fa kafaru sai suka butulci fa ahazahumullahu sai Allah ya kama su innahu qawiyyun shadidul iqab Allah mai tsananin damƙali jama'a mu lura da maganan Allah me yasa Allah ya musu azaba kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati manzanni sun zo musu da hujjoji an zo muku da wa'azi da dalla dalla maluma sun zo nan an yi wa'azi dalla dalla bayan haka masallacin nan kowanne masallaci da muke da shi hasatan cikin bros muna da masallacin ɗan ƙasa ga masallacin annasar ga mintaho kowanne lokaci kowanne shekara kuna aikawa gida maluma suna zuwa suna karatu bayan haka daga nan muna da maluma waɗanda suke karatu suke karantar da mu ta'tihim rusuluhum bil bayyinati an muku wa'azi dalla dalla amma ba ku yi imani da abin da aka karantar da mu wannan sai ya zama dalilin da yasa Allah zai muna azaba dalilin da yasa kenan kake ganin Allah ya rike takardu ai nayi magana ji Allah ke da green card ya rike kuma bai bayarwa wallahi kafin ya bayar sai mun dokoki na Allah da mun yi aiki da abin da ake karantar da mu da mun yi aiki da abin da Qur'ani ke gaya mana jama'a da ba matsayin mu kenan ba walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi wallahi da mun yi aiki da wa'azin da malluma ke gaya mana da yanda ake karanta mana alqur'ani wallahi inda Allah ce da mun yi haka wallahi da mun fi haka amma ba mu yi aiki da abin da ake karanta mana ba ba mu yi aiki da alqur'ani ba mu dai ya zama mana fenshin ne mu zo masallaci mu zo mu zauna ayi wa'azi mu yi addu'a mu tashi mu ce ya kare sabon bakwai mu zo mu hadu ayi wa'azi ayi addu'a ayi suna ayi daura aure ya kare amma me qur'ani yace mana me Allah yace mana sai sa Allah yace zalika azaban da Allah yayi ma wa'annan mutanen nan me yasa saboda bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat manzanni sun zo sun musu wa'azi ba su yadda ba sai sa Allah ya musu azaba haka nan ne mu ma maluma sun zo sun muna wa'azi nan sun zo nan an yi wa'azi Sheikh Umar ya zo nan yayi wa'azi National Chief Imam ya zo yayi wa'azi Malam Musa Abdul Qadir ya zo yayi wa'azi Malamin mu Sheikh Shu'ab ya zo yayi wa'azi Malamin mu malamina Sheikh Abin nan Sheikh Yusha ya zo yayi wa'azi ta'tihim bil bayyinat da hujjoji suka zo muku ni ne kankanin su sun zo muku da hujjoji amma ba ku amince ba ba ku yadda ba kamar misali da Allah ya ga mana a cikin suratul nahl wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Allah fa azaka Allahu libas al-ju'i wal khawf bima kanu yaksubun wa laqad ja'ahum rasulun minhum fa kadzabuhum fa ahadahum Allahu wa hum zalimun daraba Allahu masalan qaryatan kanat amina kuda kuka zo America kuka zo New York kuka zo na Bronx 40 years ago haka rayuwa yake shekara 40 da yace America haka ake rayuwa komi araha komi banza komi free in baka aiki ma kaci akwai bambanci ko yanzu baka aikin kaci don ba bar ka mutu sai sa an baka sai sa Allah ya ce daraba Allahu masalan qaryatan kanat amina Allah ya kawo misali wani gari da can akwai kwanciyar hankali akwai natsuwa ta atihi rizquha ragadan min kulli makan
arziki na zuwa mana wata bauyan Allah ke ban labari nan garin tace malam shekaru 20 da ya wuce da muka zo garin nan wai in ta sai singlet ana sai singlet ne ta aje bakin hanya ta sai singlet nawa ne tace malam $100 da ta sai amma kafin da marance tayi cinikin $400 wai haka kan city suke zubar da singlet ana waso sai ne tace malam yanzu ba ma singlet din ba Allah ya sa ka kawo zindariya kowa kallon kai ke kowa ya gaji gare ياتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بانعم الله شيكارو da yace kun yi kudi an samu kudi ne yo kowa na da kudi an gina gidaje ana tafiya kudin na nan amma da muka butulce wa Allah fa adaka Allah libas ju'u wal khawfi bima kanu yaksubu fakafarat bi'anum Allah ni'man da Allah ya muna mun butulce da ni'man Allah ya kamata shekaran je na yi wani magana ku yi hankuri da niyo ni haka nake na yi wani magana shege nace masallacin ɗan ƙasa an wuce haka ba masallacin mu ke gaba ba matsayin masallacin gake gaba nace mu duka nan kowa da ke nan kowa na da gida gana kowa na da gida kowa nan ya gina gida ba wanda zai ce min bai gina gida ba ya gina gida ka aika da lori mai kyau in ka zo ka shiga lori da nima kana kwance kana wani kun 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 ina fito ya fito America New York ana kallo shi wayo eh adawa ku ka eh ya fito America eh America ya fito ka gina gida kowa na da gida mu duka amma mu duka mun kasa hada kudi mu gina ma Allah gida kowa ya gina ma kansa gida kowa ya sai ma kansa lori mai kyau amma mun kasa hada kudi mu sai ma Allah gida mai kyau mun kasa masallacin gaba masallacin mu bane mun fi karfin wannan masallacin sunan ɗan ƙasa ya wuce wannan masallaci wallahi wallahi in kana gane kaje ɗan ƙasa ka zo kaga masallacin ya ma kaman 10 story building ne gashi la su fika ma yanzu danne danne ake yi la su fika la su fika ana dannawa bai malam nayi bai yi wai battery ya mutu wani battery ya mutu sai sa nace mu tara dukiya mu yi ma Allah aiki a tara dukiya ai ma Allah aiki wallahi mun mutu mun bar kudin nan nan ka samu kudin daga New York ka mutu ka bar su nan sai sa kowa ya fito da kudi ai ma Allah aiki mu sai masallaci ko mu bude wannan masallaci mu gyara shi yayi sha'awa nayi yawo state in America sosai ban boye muku na je wurare da dama masallatayya da na gani ku yi min gafara ya fi karfin masallaci ɗan ƙasa masallatayya da naje na gani ya fi karfin masallaci ɗan ƙasa kuma sunan ɗan ƙasa ya fi karfin waɗannan mutanen nan da sa mai muke yi ne mun saura zaune kurun ku yi min gafara don Allah ku yi min gafara misali karatu muke yi karatu in ya zo ko yaya ne muna karantawa ne sai sa mu yi haƙuri mu gyara manya-manyan rigunan nan ya isa mu bar sa su haka nan manya-manyan riguna ayi aiki daga sama har ƙasa ana tafiya ana haka mu bari mu yi ma Allah aiki mun je lahira mu iska Allah yasa Allah ka taimake mu ka rufa muna asiri na ce wannan ramadana kafin mu kare ya kamata mu tara kuɗi mu yi ma Allah aiki sai sa yau masallaci ya ce ka kuma yau ranar lahadi yau kowa ya sani $20 nake ansa each $20 nake ansa each kowa ya bada 20 $10 da wani $1 nan ya isa haka nan menene $1 ko ni da nake bako ma almajiri na bada $1 sai sa jama'a kowa ya bada $20 ga yaya na kuma ya zo yana hannun dama na ya bada wanda ya fi $20 ya bada wanda ya fi $20 sai sa jama'a mun dakatar da karatun mu nan in Allah da gobe zamu ci da darasi dama mun kai inda zamu kwana sai sa $20 kowa ya taso ya zo ya aje $20 daga nan $20 dola 20 kowa ya zo ya sa $20